sallallahu alaihi wa karim gani da Elizabeth wacce ta koma Fatima. Hala yan tambayoyi zan yi maki. Ya sunanki a da? Elizabeth Donatus. Me yasa kika musulunci kika karba addinin musulunci? Na bar musulunci. Me yasa kika karba addinin musulunci? Na karbi addinin musulunci because yana addu'an su Christian ba ma addu'a kamar yadda musulmi suke addu'a. They pray 5 times a day, and since I was a Christian, I didn't understand much better about the Christianity. I prefer the Muslim. I can understand more better about it. Yes, I am Muslim. Iyayenki musulmai ne? Babu. Babu? Wani kalubale kika jin zai biyo bayan musulunci in kin gama wa hidimar kasa kika koma gida? Zaman ke da su zai yiwu? Zamana da su na gan zai Ba matsala? ba matsala. Alhamdulillah. To muna miki fata alkhairi da wannan addinin musulunci da ke karba. Su ma iyayen ki Allah sa dalili ki su ma su shigo addinin musulunci. Wani sako kike da shi da sauran kiristoci? Sako na shi ne Allah ya taɓa zuciyarsu su ma su dawo addinin musulunci. Addinin musulunci is the best. There's understanding and praying. So if you are in musulunci, you will be more comfortable and za ka zo kusa da Allahnka if you are a Muslim. But Christian, they pray but they don't pray like Muslim. Muslim pray more than them. To alhamdulillah Allah saka alkhairi.